بسم الله الرحمن الرحيم يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wani farko na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce mace ce ta nemi mijinta ya sake ta, amma sai ya nemi menene dalili har ma ta ɗauko biro da takarda domin ya rubuta mata sakin. Sai ta ce ta ji a rediyo cewa duk matar da ba ta yi istibra'i ba sai ta auri miji to babu wannan aure, ita kuma ta sani cewa ba ta yi istibra'i ba aka ɗaura musu aure. Yace to me dalilin da yasa aka ɗauki shekaru da dama bata taɓa gaya masa wannan magana ba. Ita ce ita bata san wannan hukunci ba. To shin malam me hukuncin wannan aure, kuma ita wannan matar tana da laifi ko ba ta da laifi? Mas'alar tana da fuska biyu. Din da kaji ana istibra'i cewar ma'ana ita tana wato ma'ana furicin tana yin zina, don maganar istibra'i ana kaddara shi ne in dai ga ya ce ba baiwa ba ana zargin zina, haka ne? To wannan shine ake buƙatar yin istibra'i. To tunda haka ne abin kashi biyu ne, idan shi wanda suke tare da shi ne suke fajircin shi da ita suka ji tsoron Allah suka yi auren, to wannan matsala ce wacce yake akwai sabani, amma rajihin kauli duk da cewa ba yi istibra'in ba babu maganar wato ya sake ta auren su yana nan, amma wanda yake zinar da ita daban wanda ya aure ta daban, to a nan ban san wani malami daga cikin malamai wanda ya ce za a iya tafiyar da auren ba. Amma Abu Hanifa shi kadai ya ce in dai mutum shi yake zina da mace shi kadai sai tsoron Allah ya zo musu ga ya kamata sai aure, to wannan an yi istibra'i ba wannan aure idan an yi yayi. Aimatu talasa suka ce a shi ma sai an yi istibra'i, amma muhaqqiquna daga cikin malamai sun fi tafiya akan ra'ayin shi Imam Abu Hanifa, kuma ni ma na fi gamsuwa da ra'ayinsu tunda mas'ala ce ijtihadiyya ba wai nasi aka kawo ba. Amma kuma in ba shi ne ba, to gaskiya magana wannan aure babu shi, ko da shekara nawa aka yi za a raba wannan aure. Yaya kuma ba 'ya'yan zina ba ne, yaya ne wanda suke na shubha, ana karkatar da su zuwa ga 'ya'ya na halal, daga baya kuma in ta gami ta wannan isbra'i zai iya dawowa shi ya aure ta. Amma a mazhabar malikiya babu aure a tsakaninsu ko da su biyu ne a duniya, tunda ya riga ya kwanta da ita kafin wannan istibra'i. To wannan ra'ayi na malikiya fatawa ce wacce Umar dan Khattab
radiyallahu anhu yayi lokacin yana kalifan manzon Allah cewa dukkan wanda ya auri mace a idda idan bai kwanta da ita ba za a raba auren, ta je ta gama iddar ya sake dawowa cikin manema. In ko ya kwanta da ita to shi ba zai zama cikin manema ma har abada. To yayi wannan fatawa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wato yana wurin. Bayan ya faɗi wannan sai ya ce ya khalifata Rasulullah law samahta lana indana sunna, da za ka yi mana izini fa mu muna da dalili. Sai ce wa mahiya, menene sunna? Yace irin wannan ya faru a zamanin manzon Allah, ya raba auren daga baya kuma shi wannan bayan ya yi kwanciyar aure da ta sake dawowa cikin manema, shikenan Umar dan Khattab ya sauka. Amma har yanzu malikawa mutaakkiruna har yanzu wannan shine a littattafan mu, har yanzu ba a gyara ba. Wanda ya fatawar ma ya sauka da kai, amma mu har yanzu da zan shiga gidan rediyo in yi wannan fatawar gobe ka ji raddi a Freedom da sauran gidajen rediyo. To ne shine babban matsala da ake ciki, wanda yake neman ƙarin bayani ga yan uwana ɗalibai sai a koma malikawan farko Ibn Abdul Bar Hafizul Maghrib a cikin littafinsa At-Tamhid lima fil Muwatta'i min al-ma'ani wal asanid. Akwai wani ɗaba'i da aka mai juz'i 18, yana da ɗan sauƙi amma yana da kyau, za ka same shi wajen 20,000 da haka, yana da sauƙi. Sai na gani dariya. Ta yi al'istidkar juz'i kusan 30 ne, shi ya kai 30,000 da wani abu. Ni ma dai ba da shi da kuke da ranke faradin, na aro nake dubawa. Sai kuma bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid na Ibn Rushd, wannan juz'i ne bai wuce 500 da wani abu ba. Shi ma Ibn Rushd ya kawo wannan mas'alar a cikin bidayatul mujtahid a matsayin sa na babban ba maliki yace wannan mas'ala Umar dan Khattab ya tashi daga kanta. To da haka dai wannan fatawa biyu in shine dama ina ga kar ma ku daga maganar ku ci gaba da auren ku, wannan babu wani abu. Amma idan ana zargin wani ne wato ma'ana ake kauce hanya da shi daga baya shi wannan ya zo biki istibra'i bai aure ta, wato bata istibra'i bai aure ta, to anan za a raba auren, ta je ce wannan istibra'i kuma daga baya zai iya dawowa ya aure ta. Wasu malaman ma suna ga idan an yi hayayyafa to wannan sai abin ne afallahu amma salafa, amma dai ni na fi gamsuwa da cewa a sake sabon ɗaurin auren shi yafi, musamman istibra'in jini ɗaya ne, wallahu alam. Allah ya shirye da mu, ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, ya nesanta mu daga dukkan abin da ya saba wa koyarwar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. أشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما